masana'antun da suke a arewa ta yau da kullum. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake dawowa season 2 na wannan shiri naku da kuka fi so mai suna Daily Life Issues with Amina and Adama. Matarka ta gano kana neman mata. Na ɗaya da zaran ka fara ta'ammali da matan nan shikenan matarka ba ta da lokaci. Zan je mitin na ƙarya. Har matan nan ta gaji sai kiga ta fara sha'awa mai yankan fulawa gida. Ko direban gidan. Dan shigo da in ka aje ta ba zan iya ɗauka ba, dan shigo daga nan. Sai isko ta da ɗar mai gaba shikenan sai ta biye mishi. Shi ma sai ya mata ya ga gona oga shi ma shiga zai. Jama'a a dubi wannan lamari. Akwai masu kuɗin mu da yawa ko ba gwamnati ba. Wanda za ka ga suna da kokari. Wani lokaci za ka ga sun je ƙauyuka sun yi masallatai da sauransu. To yadda ake kokarin yin masallatai na wurin raya addini a rika hada da asibiti don Allah. Shi aure fa mu tsaya mu gaya mu kanmu gaskiya. Yanzu misali iyaye su yi ma ɗansu iso su zo malama Adama to irin nan taki don Allah ga ɗanmu yana son ta amma fa baya da bala baya da inji. Wallahi zan bada. Za ki bada? Zan ami ina son ga yan jikoki na. Ina ga yan jikoki na ni ba. Haka ita ma in an zo neman ta sai aka ce to wallahi za mu baka inda tana son ka amma babu gate. Za ka karɓa? Ban san me yasa kuma macen nan ba za ki ga ta tsangwami namiji ba. Sai mata ƴan uwansu masu rauni ne kamar akwai wani beef ne wani azazza ne da mace suke da shi a tsakaninsu. I don't know, it's like kaman ba ma son junanmu ne ko menene. Kuma mu junanmu ina da rauni na san kaina na san haka ƴan uwata tana da rauni. Sai nake ganin kamar mu ya kamata mu tausaya wa junanmu. Amma sai ki ga ba haka nan bane. Shugabannin unguwanni masu unguwanni kowa ya bada nashi iyaye kowa ya bada nashi gudunmawa. In kuka ga ƴaƴanku na abin da bai kamata ba ku tsawata. Yau rashin tarbiyyar nan duk gashi na ya dawo mana. Yau a cikinmu ne zaka ga cikin ƴaƴanmu akwai informal masu bada bayanan sirri akan mutane. A zo a ɗauke mu a je a yanka a je a nemi kuɗin fansa da sauransu. Dan mata suka je sai ku rinka ganin ki. Wai wato ku ɗauke kai. Wai ba ku kafa musu idanu ba har sai kun ga kalla atamfar da ta sa kallon hijabin ta kallon menene ya take guntuwa ce gajeruwa. Yar gidan wane ce. Shi yasa zaki ji wani lokaci mata suna ta wallahi in ka bi ta su kafa musu ta harbewa muna ta. Kafa mu harbewa suke ko da nan ta bangwalewa. Yanzu shi namiji tike da shi jibge da shi akwai cikin mazajen rijalun dinnan wanda ma a Qur'ani an ga musu qawamuna alal nisa shine jagoran mata. Akwai masu yarfar da iyali sai kuma Allah ya baka wani abunda ma wasu ma da kukansu da komi har su mutu ba za su samu ba ba za su samu iyalin nan ba kai Allah ya kashe ya baka a kana da shi sannan ka yarfar. Tsakanin ɗan adam da kuɗi tsakanin ɗan adam da kuɗi tsakanin ɗan adam da kuɗi ba tsakanin ɗan adam da kuɗi tsakanin ɗan adam da kuɗi baba Atiku ma yana da kuɗi. Tsakanin ɗan adam da kuɗi. Baba Tinubu ma yana da kuɗi. Tsakanin ɗan adam da kuɗi. Baba Buhari ma yana da kuɗi. Tsakanin ɗan adam. Baba Buhari ko na da kuɗi. Wallahi Buhari yana da kuɗi. Masana'antun da suke a arewa ta yau da kullum. Noma